kina wani sallah ne kusa. Kin san ba yanda yake kiɗa kin san what? Yari kin bata da bebe abu kaɗan in ce maka sai ka ce ai Buhari. Me ne ruwana da wani Buhari? Kai na san da wafa Buhari ba. Kin san yanda gidan yake, kin san kuma yanda aikin nan yake, kin san ba mu idan kin san yanda harkar take ne kuma ba gida shi harkar ne sallama wannan kin san ne ke rike gidan mu. Baba ne za ka yi kawai tun da ka fara min wannan kama ne kin na san yau da ku ba ga mutum na so na san ki bai kamata mu ga ba amma idan sai na san yau da yanzu ma kai na ya fara manci ya ce ma abadi bai kamata ba shi san yadda abu ne ba shi kenan ya wuce yanzu ya rai kuma jami'a kuma daga tambaya sai ban 50,000 zai sai gasa a'a kaza Buhari kaza sai ka ce shi na tambaya ba shi na tambaya za zo wani caza mun kai na so kai da yana kama zance wani malami a nan baya aikin shi kamar yan kuma ka kai gaske wallahi akwai mutum kaga ba na son wasa wallahi serious to shi za mu tafi yanzu ma yanzu to shi ke da mu za mu zama Hajiya a arama da rigar zuwa tashi lafiya fiya Hajiya sanin da zuwa an zo lafiya Hajiya na san me tafi da ke Hajiya to dauki daidai a nan dai wala ya udu to Hajiya abin da ke tafi da ke Hajiya akan mijinki zai ƙara aure What? To, Hajiya, ba shi bane ba? To bari mu gani. Wato Hajiya abin da ke tafi da ke Hajiya akan mijinki baya sakan miki kudin cefane. Ni fa ba nan bane ya kawo ni ba. Bari ka ji ma ga maka abin da ya kawo ni. Akan saurayi na ne. Kaga sallah ta to babu abin da ya bani. Haba kasa ba ƙarya bace ba. Kaga tsaya. Ita kasa da kike ganin ta Hajiya idan muka buga ta Hajiya tana faɗa mana gaskiyar dukkan abin da ke faruwa. Shi yasa Hajiya idan na ja kasar sai na ringa ganin saurayi da su ma cus aka. Ba wani kasa ba ƙarya bace. Dama daga zuwa ya na san ma wallahi irin waɗannan malaman ba aiki suke ba. Ka sa ni mun zo mun yi asara kuma mun tashi. A'a karki ji komai Hajiya. Ki je ki mara 10,000 Hajiya mu yi aikin na Hajiya. Karki ji komai Hajiya. Karki ji komai Hajiya.